ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa. Kawai sai dai kai ta kuka me ba mu san mene ne dalilin kukan ka ba. Ba za ka faɗa mana damuwar ka ba. Kuma ga shi mutum da rai kamar ruwa ne. Ai bai kamata ka gana ka ba. Kai hakuri mana. Bai kamata ka gana mana. Ni ne faɗa ne ka fa kowa ya san ni ɗaya ɗaya amma ka faɗa min abu. Assalamu alaikum. Gaskiya ba ka nan aiki ya. Yaya abin da kake nan. Waye ku shigo. Waye ku shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ban jiki. Me ya same shi ne? To dai an je asibiti an je wurin gargajiya da malaman ba gane menene kukan ka. Allah ya sarki Allah ya ba kuma lafiya na ma. Ba da wani aiki sai kuka. Subhanallah. Assalamu alaikum. Ba hannu warke ba? Na yi kada ya san mutum na yi. Ni nake da maganin cutar nan. Wallahi ni na san da maganin kai! Malam mai tabare wallahi akan wakan mai tabariya zan iya sai da gonan gado kai ina kunna mi mana dan mu je kai wannan mawaki da abun mamaki yake ana yi mataimakin mu na yi kowa ya kira iyali ya ce mata I love you kai ai ne ba ba guda ba kuwa wallahi kai ba dole kai rashin lafiya ba ka saba da jin wannan lalle ma dane dole kai jinya wannan waka tai daga mutu yaya kai abun da ake yanzu kai ya dama ka san wannan wakan shine wannan maganin ka ko baka faɗa mana ba tunda muka nemo ta ai bai kamata ba ai ka san da yake bana nan ne shi yasa amma ni ai na san maganin cutar amma kai dan Allah abin da za ai na san maganin cutar ai wannan mawaki idan kuna tare da shi to in Allah yadda ku da bakin ciki kan sai dai ku je wasu suna yi da haka ku bibiye shi ku bibiye shi Tabaraya TV kar ku manta. Ku danna subscribe ku kuma danna alamar ƙaraurawa.